ajiye kayan maye, mun daina shaye-shaye, mun ajiye kayan maye. Alikin Promise. Babu shaye-shaye, babu kayan shaye-shaye, kana shaye-shaye kana ganin ka a waye. Mama bata so kullum tana zubar hawaye. Ya kamata dai ku gane tarbiyya daga gida ne, ku kula da ɗanku shine zuciyar kowa daban ne. Rayuwar da hatsari ne, shaye-shaye jos mu kyale zuciya kawai mu kulle. Ya Allah ka shirye mu, ko ina ka kare mu, makiya su kalle mu, ba abin da suka bi mu ga abin da ke gaban mu. Gyara rayuwar gaban mu, listin mai nazari mu duba rayuwar gari. Don't you say abu uzuri, the life is hatsari. A da gidanmu babu wanda ke ta nima, ana yi mun kallon kamar mahaukaci na. Yanzu ba gani ba, na fari na yi bayan maye. Ɗan'uwa, ‘yar'uwa, ‘yan'uwa, na zo gare ku da shawara da ke kira ku bar jira a gare ku. Shaye-shaye da kayan maye ba ka da rana ina ga aya, bita da kulle na ga jarabta, kayan maye isa na barta. Wacce nake so wai ba ta so na, wacce nake